tallafi. Talaka yana cikin wuya. Tinubu ka mai da tallafi. Tinubu ka mai da tallafi. Inda ka kama gwamnati. Talaka yana cikin wuya. Alhaji Mobalaji. Al'ade tayo a yi je. Baya Alhaji Mobalaji. In Lagos. Tinubu ka mai da tallafi. Tinubu ka mai da tallafi. Inda ka kama gwamnati. Talaka yake cikin wuya. Tinubu a mai da tallafi. Komo yan Paris. Za ka kira 08020 326868 by Obasanjan waka. Na gode. Tinubu a dole zan gaya ma ban maka uzuri. Gani ba jafiya mila. Tinubu ya mai da tallafi. Idan kuka ce Buhari ne, Tinubu ka zo ka gyara ta. Tinubu ka mai da tallafi. Talaka yana cikin wuya. Tinubu a mai da tallafi.